Barkanka da shigowa Big 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Wani malam kenan? Zai gane kuran shi. Zan sa duk inda yake mu je mu same shi. Bari in kira. Hello? Kuna ina ne? Ku zo maza da sauri, ina son ganin ku. Karon. Where is your cup? Na manta ta a ofis saboda gaggawa. Forget that one. Malamin abin da nan ce kenan wallahi ya kare shi tun yau wani gama ta ce yayi